Askalo da saurare assalamu alaikum barkamu da saduwa a wannan lokaci da zamu kawo muku shiri na musamman akan rawa da mata da matasa ya kamata su taka a harkar siyasa shiri ne da kungiyar WU project ta dauki nauyin kawo muku domin wayar da kan matasa da mata su shiga harkar siyasa a dama da su a wannan zauri zamu tattauna da Hajiya Aisha Tiyako mai jama'a wadda sananniya ce a harkar siyasa ta jima tana fadi tashi mu ji mahangarta game da irin rawar da mata ya kamata su taka da kuma kalubale da suke fuskanta wanda yake kawo naƙasu ga irin fafutuka da mata ke yi Hajiya muna miki barka da zuwa Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tare da Hajiya akwai Malam Haruna Adamu Hadeja wanda shi kuma zamu ji me ya kamata a ce matasa sun yi domin su shiga a dama da su. Kuma wace irin rawa ya kamata su taka a harkar siyasa ta la'akari da kwatankwacin abin da magabata suka yi har kasan nan ta kawo kadamin da ake kai zan fara da Hajiya Aisha Tiyako mai jama'a kullun idan muka yi waiwaye zamu ji irin gwagwarmaya da su Malam Aminu Kano suka yi tun ma a lokacin mata ba sa samun damar ma su yi zabi ba ma a zabe su ba aka zo mata za su iya shiga a zabe su wannan ana magana kusan shekaru 60 ko 50 baya izuwa yanzu a iya cewa an samu sauyi daga kan wannan kamfe da ake yi na abawa mata dama su yi zabi a zabe su to a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim maskallo ne muku fatan alheri sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tattauna da ku dan ku fahimce mu ma kun fahimce juna watan abinda ka tambaya ka ce ko an samu ci gaba eh to alal hakika ba za a ce ba samu ci gaba ba because a lokacin da su Malam Aminu Kano zamanin su da wancan karni na wancan lokacin in kai magana akan mata ai matan ma ba sa ma ba san ma menene ma siyasa ba a gida suke a zaune ba fita suke ba sannan ma ilimin ma ai bi mana bi wayar da kan ba kai bi wayi sosai yau bai wayo ta ilimin ba a cikin mata wata kilan macen da zaka samu tai karatu ba su da yawa can ne can ne can ne to ana kokar fafutukar ma tukuna a shigar da matan ma makaranta ba zama a mai zancen ma siyasa ba a lokacin so amma a hankali a hankali ilimin ya shiga sannan kuma siyasar ita ma sai aka ga cewa to ai da akwai wata rawa da mata ya kamata su taka a siyasance saboda idan ka lura ai da ma mace tunda Allah halice ta yare siyasa ce haka saboda ita ce za ta zauna a gida ita za ta sasanta tsakanin ya da da uba idan ya in an samu sabani ita za ta zauna da kishiyoyi in tana da su ita za ta zauna da uwar miji da ta zauna da dangin miji sannan kuma duk da haka ta zauna da masu aikin gida idan Allah ya sa suna da masu aikin gida to irin wannan ku kaga ai dole sai ka iya siyasa zaka iya yin wannan abubuwa saboda ka naturally mace dama yar siyasa ce ka fahince ni to amma sai muka zo aka samu rashin fahimta ko kuma rashin sa'a cewa mu a arewa mata mu an yi disenfranchise din mu an maida su baya yau an maida mu a baya aka maida mu ba but amma ba a bamu damar da ya kamata a bamu ku takarar da siyasa yau a siyasa ba saboda dalili an samu wani tarnaki wanda na daya da akwai addinin mu da akwai al'adar mu sannan kuma da akwai zamantakewar mu wanda zaka gani cewa idan mun ce za mu fita harkar addini zaka ga cewa ba kowanne namiji ne zai bar matarsa ta zo ta yi siyasa ba active ta yi siyasa gungurun ta gundarin ta daga harkar jam'iyya a shiga a zabe ta exactly to ba kowanne namiji ne zai buya a bayan addini sai ya ce matarsa ba za ta yi siyasa ba idan kuma ka nuna ka duba wajen culture din mu addinin al'adar mu zaka ga cewa iyaye su kuma za su yadda a ce yoga a yar su ta zama to yar siyasa a gari kowa ya santa an a shiga da ita nan a fita da ita nan a shiga da ita nan zaka ga cewa ba zai yiwu ba nan ma
al'adar mu ta hana wannan ita ma ta yi mana tarnaki a wannan sannan idan kuma kace akan zamantakewa ma ke da kanki ma zaki cewa in ki shiga cikin mata yan wanki ki yar sai zaki dinga wani za a dinga wani dan rabe kina koma rabar exactly za a iya cewa ai kamar yar iska ce ba za a kowa zai hurda da ita ba saboda kanta gurbata masa abin da ɗan kanta gurbata masa halayyarsa za ka gani cewa akwai irin wani abuwa da yawa so ba zan ce ba a samu ci gaba ba amma a yanzu duk irin wannan abu ya kau na'am ya kau zan ce 80% an kashi 80 a cikin 100 yawa wannan abun yanzu ya kau da kyau saboda amma abun da bai kau ba shine an ki a yadda cewa mata suna da muhimmanci ko suna roza staka a zabe ko a zabe su to zamu zo kan wannan gabar haji insha Allah malam Haruna Adamu assalamu alaikum matasa ana cewa su ne kashin bayan cigaban al'umma har ma akan yi musu laƙabi da cewa wai manyan gobe amma wasu mutanen suna cewa hanyar zuguban bata yi bane akwai kididdiga da ake cewa matasa su ne suke da kaso mafi yawa na mutane a Najeriya to amma idan ka dauki mukamai na siyasa ko na nadi ko na zababbu wala Allah zaka tarar ka san da matasa ke rike da shi an yi da gaske kile kai kashi 10 zuwa 15 cikin 100 me kake tunanin ki kawo rashin shigar matasan nan a dama da su wala Allah idan muka yi waiwayi baya a cikin tsare-tsare da aka yi na kundin tsarin mulki na dasuki wanda dasuki committee suka kawo 1976 an ce mataki na karamar hukuma ma an yi ne domin matasa ya zama wata matattakala ta koyon sha'anin mulki to amma yanzu aka samu wani kansilan ma ya fi haura 60 zuwa 70 to assalamu alaikum masu kallon Hajiya zan dan shafa kan abin da Hajiya ta faɗa to sai ka dora eh gaskiya da ta dan fara bayani ne dan dauki hankali na kasancewar mata kusan su ne masu kuya mana siyasa a takeice kusan a ƙarshen ko a takeice abin da ta faɗa ba kenan gaskiya abin da ta faɗa kusan haka ne domin in ka duba tun daga haihuwa zuwa mutum ya tashi ya ce ya mallaki hankalin kansa ya sami yancin kansa kenan an yaye shi ya kama gabansa ko kuma daga baya dai a ce yana tare da iyayen ya je ya dawo to anan tun daga farko tushen dai wanda suka koyar da siyasa iyaye ne na'am to idan na dawo kan a tambayar ta kai kai gaskiya ba za a ce wato matasa a kasar kwata-kwata ba a dama da su ba akwai wasu sigogi ne da aka yi ta shigo mana da su to masu dan kiran yawa wasu ta ilimanci aka shigo mana su na'am wasu aka yi amfani da babu to dan matsin da ake ciki wasu ba zan ce ake ba ka san ba a ce a ƙauyace yanzu wasu sai ake yi amfani da irin waɗannan yan karkara ne wasu kuma hujjojin ake amfani da cewa yankin da kuke da shi ba shi da kare ko ba shi da masu faɗa a jira sauransu to duk sai ake amfani da waɗannan damammaki kama da rashin wadataccen ilimi da sauransu duk abubuwan da matsalolin da daman gaske to shi ma buƙaci in ya taho ba duka ke tsayawa a nazarin cewar bari abin da ka ba shi tashi duba ya ɗauki mai kyau ko da ya aje mara kyau a gefe ba duk abin da ka masa kamar mutumin da yake ruwa ne ko takobi ka miƙa sai ka kama zai to ka gaskiya matasan mu in aka ɗauko abin tun daga tarihi can baya in ka koma kamar yadda ta fara faɗa magana shekara 50 baya ko sama da nan ma tun da in aka duba can kafin independence ma abubuwan suna nan da dama ai waɗanda suka shugabanci ƙasar a can ɗin suna cikin sahun matasa gaskiya suna cikin sahun matasa mi wa kalmar zamu adalci tunda zaka tarar wani ministan ma ko 30 bai yi ba shugaban kasa ma akwai wanda aka ce zai zama shugaban kasan ya aure bai mai 30 ba general gowan an ce bai 30 ba to kai ka fada to kage idan ka duba irin waɗannan gaskiya matasan an ba su dama me ya faru a nan matsalar take amma waɗancan matsaloli da na dan ambata a baya suna daga cikin sababin da yasa kuma madafin ikon suka kubuce dama ana tunanin a baya matasa sun yi taka rawa daidai gurgudu har 1990 ma tunda mun yi gwamna a jiga wadan shekara 30 an yi ayubi lokacin Ali Sa'adi da Bukar Abba Ibrahim duk suna 30-30 da wani abu to amma daga 1999 zuwa yanzu kamar abin ya rabu yayi baya sosai to wannan matsalolin da na ambata din nan su aka yi amfani kuma ce su suka shiga suka zama tarnaƙi na'am wanda wasu da suka dana dadin mulki sai suka yi amfani da wannan ragamar na'am aka jefa wancan
kunci tare da jama'a aka dace ilimi lafiya ta yi karanci ayyukan samun more rayuwa suke karanci yadda duk inda kaje ka dawo sai ka zo ka mu labaranci sai ka koma gidan haja kai mota sai ka tuka alhaji a motar shi kasuwar in kaje sai dai kai dako so marketing gaba daya ta zama saturo an matse ta amma an kunta ta ta dole ka mike kai subhanallah to matsalolin suna da yawa to yanzu mun ji matsalolin Allah da zan dawo mu ji ya za a nemo mafita hajjia mun yi maganar abinda aka yi magana ta mata me kike gani a hasashen ki za a yi daga bangaren su matan daga bangaren jagorori na siyasa wanda zai ba wa mata damar da saka rawar da ita mata su taka a harkar siyasa afwan murakadan sorry watan da farko lokacin da aka yi Beijing conference na'am 1994 ne ko da biyar lokacin Maryam Abacha mm watan an fito da tsari wanda da an kaddamar da wannan tsarin da duk ba ma cikin wannan matsalar yanzu ma affirmative action da ake cewa kashi 13 affirmative action da ake cewa ba mu 30% ne ma ko 13% haka ne 30% izan to cewa 33 ne ma yake 33 da ba 30% kashi 33 da uku aka ce a ba mu kashi 33 a cikin kowanne mataki na zabe haka na tafi da tsarin mulkin kasa a ba mu 33 inda an kaddamar da wannan to ina ga cewa wanda da an yan majalisu sun sa hannu ina ga da abin to wai ba fara dabba wannan abin da yake magana ai bari in ga maka wani watan wani dabara akai da in ya ci dabara akai maimakon ai mai da wannan izama doka a saboda dabara irin ta masu mulki wanda maza su har abada idan suka hawo mulki ba su so su sauka ba su so su ba abu ya zo musu kamar kujerar gado duk wanda ya hawo kai ba ya so ya sauka ballantana ma ice bari a yau a gani cewa ya kamata mu maza mun dade muna yi bari a gwada matan nan a gani su ma a ba su wani kaso a cikin wani kadamin mulki na shugaban na jagoranci ka lura ba mu mutu a ce fa za mu shugabanci ba mace a arewa dai mace bar tabbata za ta yi shugabanci ba kullun ci a miki a ba mu dama mu wakilci shine a zaben mu consular amma ina ji a baya Sara Jibril ai ta fito ta kar shugaban kasa eh to ai Sara Jibril kace ai na arewa na san yar arewa ce amma ita ma ai ka gaya kanka gaskiya haka duk abin da zai yi wa siyasa ka gaya kanka gaskiya idan ka san cewa kujerar consular ta ishe zaka iya je ka nemi wannan na'am idan ka san zaka je ka ce zaka nemi kujerar shugaban kasa ka shirya mata ka san cewa ba zaka iya ba eh kuma kakan duba ai yanayi sai ka duba scenario din da yanayin da ka fito daga cikin sa sai ka gani cewa ya zaka yi wannan irin abu ne zai fi karbuwa a gurin su haka ai siyasa so kake ka wakilci mutanen ka so kake ka wakilci al'ummar ka to sai ka faro daga inda ka san cewa zaka bada gudunmawa zaka bada gudun kuma zaka iya samun nasara exactly kuma zaka samu nasara shi yasa nake gaya mata da muke mentor yan siyasa kananan da suke zuwa su koyi wanda ake ba jagoranci muke ba su sirrin siyasa mukan ga musuwa idan kin san a local government dinki zaki iya cin kujerar kansila je ki tsaya takarar kujerar kansila because zai fi miki sauki ki samu wannan da kizo ki ce zaki tsaya majalisa ta tarayya ko ta jaha ko ki tsaya senator wanda ke na daya baki ma san ma hiraki din siyasa ba ya take because kaga ai da akwai matakin siyasa da akwai chairman da akwai secretary da akwai woman leader da akwai assistant secretary duk da akwai irin wannan abuwa baki taba shiga cikin gungun tsarin mulkin siyasa ba sai kullun ki fito ki ce kin zo kin fito takara wannan ina kawo mana cikas a garin mata kullun ina wayar musu da kansu ku shiga tukuna cikin mulkin siyasa a dama da ku harkar jam'iyya a dama da ku idan kuna akwai wani abu da na yi hakuri ya da na ka tsinki ba wasu matan sukan ci yanayin taro da ake na jam'iyya da akan kai shi ko tsakar dare ikan ba wa mata tarnaki na halartar irin waɗannan tararrakan wajen samun dama na halarta ba kiya garin shi ma nan ya taimaka rashin mata shiga cikin harkar watan da kenan yanzu ka manta cewa yanzu duniya ta zama global yanzu da safi daga karfe 1 fa gari yake fara wayewa daga karfe 1 dare saboda duk wani abu da zaka yi yanzu da tsakan dare kake fara shi saboda haka idan ko mace za ta fito siyasa ai ku dole ma ki making provision dole ki yi wannan tanadin na cewa da akwai wayansu fa dole ba su da lokaci da rana da daddare suke da lokaci idan kuma kina son vote din su ko kina son goyen bayan su dole ki je ki same su da daddare gidansu so idan kuma meeting zaki
suma ai suna da aiki da rana ba za su yi meeting da rana ba saboda haka dole da daddare za a sa lokacin meeting to kuma cewa cigai kin fito takara so kin ka ku dole ki making duk dole ki amince da wannan abu cewa zai iya faruwa ka fahimce ni so kullum mun da kan magana ta ta cewa abin da isa ba ma samun dama mu tsaya takara ko kuma tsaye da mu watan mazan da akwai abubuwa da yawa wanda yake zaka gani cewa ba sa so su kauce because idan da zaran sun kauce mata sun karba wallahi ina ga dukkar za a duk saki zaben maza a wani mataki dai inda na wakilci ne to me yasa saboda mu ai dama mu Allah yayi mu dan mu wakilci mutane because yanzu ala misali abokin ka ya haihu ai ba kai zaka je ka daura zai ka tafi suna ba ina ai mace ka zaka tura ko da ta wakilce ka to ai ko ka gani kuma daga wannan ta ƙara dankon zumunci tsakanin kai da shi ka fahince ni to saboda haka shi isa nake ganin cewa mu dama yanayi ne ya kamata a ce duk wani wakilci a ba mu rabi ko kuma a ba mu majority a ciki because garau ala misali mace ce ta san matsalar haihuwa infant mortality child mortality haka mutuwar yara da wajen haihuwa pregnancy na haihuwa na mata ya za a yi a bunƙasa iyali gashi kullun magana ake cewa za a yi dakishi da harkar me yake nutrition din nan da ake magana na economy kuma to economy na mata empowerment din da za a yi duk mata mu ka san wani muke shiga gidaje muke ganin yanda yanzu mace in ka bata 500 za ta iya shi ta jari to mu mata mu ka san sirrin wannan namiji bai sani ba ka gani to idan aka ba mu dama at least a ce mu wakilci bangaren mu wakilci yankin mu wallahi za ka gani cewa a lot abubuwa da yawa za su zo da sauki matsalolin mata da yawa za su zo kansa namijin ma zai matsalar za ta ragu saboda idan matarsa ta zama empowered ta zama tana da abun yi shi ma aljiyunsa zai dan huta ya huta ƴaƴansa ma sun samu good food riga mai kyau duk wani abu da ka sani na rayuwa za ka gani cewa iyalinsa sun samu wadace shi ma an rage masa wani nauyin da zai iya zuwa kuma yi wani abu masha Allah to mutane sun kasa yarda da wannan to zamu dawo hajji insha Allah Mallam Haruna Adam akwai abin da ake magana da kai magana wasu abubuwa da aka shigo mara da su wanda ya dakushi karsashin matasa yanzu idan an nemi shawarar ka me kake ganin ika mata su hukumomi da su matasa da su jagorori na jam'iyya su wanda zai ba matasa dama a dama da su a kwanan nan zan bada misali an zabi wani matashi shugaban matasa a jam'iyyar PDP Kadide Suleiman ana ta murna wanda idan ka duba wata kila a ce dama na ai kujera ce ta matasa har a ce ma wani abu ne na a zo a gani amma dai abin ayaba din ne tunda dai daga baya 1999 zuwa yanzu ba a samu mai kamar shekarunsa da irki wannan makami a matakin jiha ma ba balle kuma na ƙasa a gaskiya shi ilimin rumbu ne to waɗancan matsalolin da na fara zayyanawa suna nan jibi to saboda haka mafitan ma tana nan da yawa haka kage dan ka duba kamar Allah ya jikashi marigayi shugaban kasa Umaru Musa ya kafa justice level waste committee a yazzaga ka joshi da yankuna daban-daban ne da za a yara harkar zaben gaba a cikin ba abin da ba bayyana ba babu shi magana gaskiya tun daga waye ma mai zabe me ya kamata ka zauna kaiwa kanka fada da kuma duk har da a ce an kafa gwamnati da kuma yadda za ku bibiya hakokin ku duk suna cikin wannan amma me zai fara haihuwa kake jin zancen shi misali me yasa to kaga wannan shi ma a daure a fito mana da shi a karkade shi a gyara idan ka tafi National Assembly da sauransu har ma an yi wani abu not too young to run to ka ai misali kaman ba ka ce dai a baka ba je ka an baka an ce not too young to run an rattaba masa hannu amma daga baya an yi wani tarnaki daga cikin ko kudin su yan fam an ce zaka siye shi miliyan 3 miliyan 5 ma'aikacin da minimum wage mafi karancin albashi an ce 30,000 to wannan ma ma'aikacin kenan akwai kuma wanda bai aiki shi ma amma an ce kuma 3 miliyan ne kuma yana da gudunmuwar da zai bada ina ya ga wannan to kaga duk annan sai an koma ai duk waɗannan kundayen suna nan jirgiji suna nan a ji Allah ya ba mu basira a daure a sakar wa mutane mara a hakura kamar yadda su ma suke kai yanzu misali sai tunanin cewa jiya ba su bane so dole wani zai zo ya karba a hannunka idan kuma ba a fara dora matasan a kai ba to kaga kullun kenan wannan wurwurar za a yi ta yi tafiya tukin baya za a yanzu ka dauki misali jihar Kano na'am
mutane sama da miliyan 16 kamar da alƙalaman bayanai suka nuna na baya daga ciki idan yadda bayanin National Bureau for Statistics ta nuna cewa akwai sama da miliyan 4,600 matasa ne ƴan shekara 15 zuwa 64 sama da shekara amin saboda shekara 65 kuma lokacin da ake kenan wannan kididdigar ba su wuce 700 amma duk kididdiga su ci wancan lokacin to sauran kuma daga kamar shekara 1 zuwa 14 su ma suna nan a matakin kamar miliyan 4 to idan ka dauki waɗannan wanda suke tsakiyar 15 zuwa 45 din nan su ne zunzurutun matasa wanda suka hada da mata da mazan waɗannan masu wannan shekaru to kaga in kiduwa kenan cewa su ne a cikin al'umma waɗannan manya iyaye da kakanni ma a daure matasan akan gwadabin da ya dace in wata fargaba suke aya duk abin da aka koya mana shi zamu tunda kuma dama su ake a rinka hadawa yanzu me yasa duk wannan jagulgulan da kake gani ana yi dorawa ake ko ba a ce matashi ka je kai kaza ba ai amma ko wani shagube wanda har dole ka gangara ka wannan a daure saboda a ceci baya kamar da su ma aka dora su da karancin shekarun su wasu ma ci ake cewa ba su kai ba sai a ce ku bar shi zai koya kuma aka koya din aka koya to a tsaya a daure a duba Allah abun saboda rayuwar dole sai kana shigo da maganar Allah ce annabi ya ce wannan dittan na kin da ake wallahi za a tuhume mu na'am akwai tuhuma na'am malamai suna faɗa kullun da sauran su a aƙilance ma in zaka zauna ba sai ka karanta ayat da hadisi ba ka san cewa abu kaza ya dace abu kaza bai dace ba so Allah da adabi ba kira ne sannan kuma akwai wata mafita a yayin da zan sake fada na'am kamar waɗannan mukame da ake badawa kamar dijin siyasar nan akwai youth leader duka akwai sai ka san why youth akwai woman leader me yasa aka ce woman leader wai wata pastor da aka yi tawasa da ita wai wani namiji ya fito saurayi wai woman leader ya takar woman to kaga duk in ka duba wadannan wata hikima ce ta cewa ba dai wannan to an baka je ka shike na youth leader ke ma woman leader je ki an baki to amma wani tasiri suke da shi idan ka shiga tsarin jam'iyyar za a shiga daki a rufe a yanke hukunci ba tare da su ba sai dai ji so mu kama mai amfani shi kenan aya hakuri ayi relaxing duk wasu kaidodi da wasu ayyuka da ake ai soft tune nasu a dan sa su sanyi taushi na kamar su mata jami'in nan yawanci manya sukan ci form din takara amma ta kyauta ne zan zo wajen hajiya da inji tasirin wannan amma matasa uwa su ba samu wannan garaba su ba ana ga shi ai zai iya zuwa ayi faskare zai iya zuwa ayi wasu sabgogi ita ra miliyan uku ta fa amma kuma a cikin bakwanda su sun fi mu ajiya sai da hajiya ta fara to amma gaskiya ban kire shi ne waɗancan dokokin da muke da su wallahi suna nan baka buƙatar a sayo a sake wani zama a tace wani zabe a tafi Sokoto a tafi Lagos a tafi Enugu a je Bayelsa a je nan Kano a zo Mumbai duk ba ma buƙatar wannan duk abin da ake buƙata akwai bayanan a baya a daure a fito da su a aiki da su to ina ga bari mu dan ba wa masu kallo da saurari ɗan gaba mu ji su dan bada gudunmuwa kar mu cinye abin lokaci gaba daya a masu kallo da saurari kuna tare da mu a cikin wannan shiri na musamman inda muke tattaunawa akan irin rawar da mata da matasa ya kamata su taka a harkar siyasa yanzu lokaci da zamu bada lambar waya da za a iya kira don ku yi tambaya kamar za ku iya kiran 081-479-0050 wannan lambar ita za a kira 081-479-0050 wanda za su aiko da sakon karta kwana za su aiko ta 090-0-9-6-7-5-3-7 zan sake maimaitawa 090-0-9-6-7-5-3-7 salamu alaikum to da alama mun rasa wannan Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ki rage talabijin ɗinki sai mu ji ki sosai. To mun rasa wannan line. Assalamu alaikum. To sai ki daga muryawa muke tare da ita. Muna tare da Khadija Adam da Sapolo. To malama Khadija, menene tambayar ki? Tambayar ta shine
to gashi nan mutane suna abin nan. Assalamu alaikum. To wa muke tare da shi? Arsalan Umar. To Arsalan Umar a gurguje, menene tambayar ka? Tambayata. Hello? Ba ma jin ka. To Hajji a gurguje layin yaki, zan so mu ji menene shawararki ga su mata game da irin wannan fafutuka da ake na su fito a dama da su. To ai babu zancen shawara guda daya ita ce kurin da mu ci gaba da fafutukan da muke yi. Wataƙila da akwai gabar da za a zo da inda za a ga dole sai an ba mu dara. Na'am. Gabar da za ta zo a ga dole za a yi ba za a yi ba sai da mu. Na'am. Saboda da akwai abubuwa da yawa wanda idan ka lura cewa ya lalace a ƙasar nan. An rasa kamo bakin zaren yanda za a gyara. To yau inda kamar a ce za a dauki wani tsari a ce bari a jarabu nan kaza. A ga ko zai yiwu. To ina ga da akwai lokacin da za a zo a ce kai bari je mu ba mata dama. A ga kamar gudunsu. Eh ko su ma at least Allah zai iya ara musu rana su gyara mana wancan bangaren da ilalace din. To a gurguje Mala Haruna Adama Ija, me kira zaka yi matasa na su shiga a dama da su a harkar siyasa? To na farko kiran shine su hada da addu'a amma kyakkyawa da kyakkyawan niyya. Na'am. A na biyu kuma su saurare mu, Allah kai mu kamar jibi Laraba. Tare ga wata kenan akwai wani program da ake kira Wiyu project din wannan. Na'am. A wannan action inclusive. Amin. Su suka dauki ne wannan. Ina ga ranar Laraban nan insha Allah akwai launching din program din da za a yi wanda zai ba da dama ta wajen wayar da kan matasa yadda za su shigo a dama da su. A ina ne za a yi wannan? A nan Kano za a maza fadi wajen da gaba insha Allah. To masu kallo da saurari, wannan shiri kuka saurara na musamman da wannan kungiya ta WU project ta dauki nauyin kamuku, kuma ana sa ran Laraba za a kaddamar da wannan gagarumin shiri. Amma da dun ita wannan kungiya da bakin mu Hajjia Aisha ta kuma jama'a da Malam Haruna Adama Deja. Ni na su Yusuf Ibrahim da na gwatar nake cewa a sha kallo da saurari lafiya. Jama'a assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kasance da gidan talabijin na ARTV.